Salamu alaikum, ‘yan ƙasa Nijar, barka fatan alheri. Baba Sani, barka da rana ta da Allah ya nuna mana. Fatan alheri. Wallahi baba, ina da magana. Kuma baba, abin da sa na hito zan magana. Wallahi idan na gani hiraku ɗaya zuwa uku, sai kun ce Allah ya ce, Annabi ya ce. To babu kuna ji? Wallahi Allah ya ce, Annabi ya ce, cikin Nijar ba ko ina bane ake nan aiki da shi. Barata cikin aikin gara mu na soji. Baba, muna ƙasar musulmai, muna ɗiyan musulmai. Mu da ya kamata a tattaro malaman ƙasar Nijar, malaman Allah da Annabi, ba malaman azalamai ba, wanda za a taya wajen ka a ce tura mu wani wancan, tura mu wani wancan. A'a, malaman fi sibillahi, malaman Allah da Annabi, a tattaro mana su zo su sa mana son musulunci cikin zuciyoyinmu, su ƙara ɗora musu hanyar addinin musulunci, su rubuta mana aya Allah mu sha a jikinmu, Allah ya kare mu kuma Allah ya ƙara ba mu nasarar shi. Amma ba haka ake yi ba. Baba, sai dai aje Maradi ko Tawa ko Kade da dama na cikin Nijar, a tai da ƙaton mota ta soji mai ɗaukar mutum fiye da 200. Baba, aje a kaso karuwai za a kaso mana da kayan orkes, a zo ana kaɗa mana, a ce soji an ba mu hanya mu ta yi. Wannan shi ne rayuwarmu, shi ne rayuwar soji, rayuwar Napoleon, tunda shi ne wanda ya har ƙirƙiro regilma, sanin doka cikin ƙasa, cikin ƙasashe zan cewa su ma tun duniya, farkon duniya zuwa yanzu ba su nan ga aiki da shi. Amma ga munan Nijar har yanzu da shi ne muke aiki. Kuma baba ku diwa gwani, muna matsayin 'yan Nijar, ƙasar musulmai. Amma soji sai farmasiyon wata 9 shekara, babu rana guda ta Allah ko awa guda ko sekund guda a ce mana Allah ya ce, Annabi ya ce. Baba, ku diwa gwani, baba a diwa man lamarin nan. Wallahi baba, kuma baba ana nan ana kashe mu sojan ku zuciya. Wallahi baba, in ma ba ku sani ba, wallahi baba ku sani. Kuma ni baba, Allah ya sani, Allah shi ne ya san yadda na ɗauki addini na da muhimmanci. An san akwai kurci a kora yarinta wani lokacin, amma in Allah ya kai mutum wani matsayin ko wani lokacin daban ne, wani lokaci da wani lokaci da wani lokaci daban ne da wani lokaci. Baba, dokan nan ta turawa da ke cikin ƙasanmu ta kowace hanya, komi nasu, ko ensign da force na soji, ku diba ku gani baba, zaki ne aka sa, amma zaki yana kwance. Baba ku diba ku gani, ni aka san da zaki baba, zaki tsaye yake kowane lokaci, ba dare ba rana yana harauta. Baba mu haka muke so, Allah ya taimaka mana, kuma ku taimaka mana, mu sojin Nijar mu koma haka nan, mu koma mayaka na Allah da Annabi. Babu tsoro, babu ja da baya, ba fargaba. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya shigo gaban mu na rantse da izi sittin baba, wallahi dan kartushi guda ya isa in halaka shi. Wallahi baba ba fariya ba, baba ku tambaya ku ji, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah. Baba, wallahi ni ne kuke gani na yi kisa, wallahi baba da bata da adadi. Wallahi baba duk sojin da kuke so, wanda muke tare su, wanda suka sani a tambaye su, wallahi ba wanda zai gayi
yace ga iya adadin mutane wanda na kashe. Tunda mutanen da na kashe ba su kilguwa, ko ni kaina wallahi aka sani gaba wallahi ba zan iya ganin su ba, tunda ba su kilguwa. Kisa na iya kisa, kuma ni makashi ne, na san makashin maza ka kashi ne. Amma mun nuna hata ko za mu mutu sama hanya Allah da annabi shine gurin mu. Wallahi shi baba, na rantse da izitin da Qur'ani, Allah shi ya san bawan shi baba. Amma baba a diba mana lamari wannan babanmu, in Allah ya yarda baba, ni na dau alƙawari a cikin waga ƙasa ta Niger baba, wallahi baba, ni in aka bani shugabancin da duk inda aka ce wani masifa wani bala'i ya taso baba, na rantse da Allah a tura ni a bani mutanen da nake so baba. Na rantse da Allah nake gaya muku, in nuna mu mutanen nan nasu wasa ne, suna yalla mu ba mu ca yalla, sai dai mu ce Allah guda ne. Allah shi ya kawo duniya, shi zai ɗora rayuwar mu, ba wanda ya kashe mu in ba Allah ba. In mun mutu Allah ne ya sa lokaci yayi, kun ba mu tsoron mutuwa baba. Su da kan sun sani, wanda suka sani sun sani. Tunda nan baba, in ba da lokacin ku bane da ni ruwan magunukan ba zan ƙarin su ba, tunda akwai wanda a sun mun magana in bari ruwan abubuwan ga mutanen ko kai magana ba jin magana ka suke yi ba, sun sa abun duniya gaban su, kun babu harka Allah da annabi. Abin da suka dama shine suke yi, amma shirin da muka yi ba tsoro bane wallahi baba. Ba a kai mu ba wajen da muna iya samun dama mu yi abin da muke so, a bar mu a ce an ba mu izini sojin Niger mu yi abin da Allah ya ce annabi ya ce baba. Jirage wa'annan kuma baba a sa kililonsu a hannunmu, babu hira a ce soja haɗa cikin attack, jirgi yana can birni, jirgi yana cikin inuwa, suna cikin biro sashen sanyi, ka yi kira a taimaka, sai an gaya mu wane baba. Mutuwa ba ta da lokaci yayi, amma akwai hanyoyi da ake ɗauka a kiyaye wasu abubuwa, akwai hanyoyi da ake ɗauka a kawo sauƙin